Allah da Allah wai taimako nake nema. Taimako kuma? Taimako naira 5,000 nake so. Mai gida a wannan yanayin 5,000 wa? Lalle. To yanzu idan zan samu naira 4,800 Allah sa mata albarka. Mai gida, za mu baka 4,500. Kai! Na! Gaskiya bayan Allah idan ba za ku bar 4,800 ɗin nan. Kai idan ma ku ne ku ba 700. Allah kare na mu. Allah kare na mutane. Ka kare na mutane ba ba. Wannan Wannan ya mare na mutane ba wallahi. Kare shi. ma zai shigo a shi kudin nan saboda sun yi magana. Wa alaikum. Kun gane? Bawon Allah ah. Ba zai kira. Ina jin kamar na ya? Wace taimako nake ne mara. To taimako ina jin Allah sa zan iya. Dubu ne zaka taimaka mana. Saboda ni na haye ka. Wa Allah ai bai kai to ba Allah zan san ku 500 ne. 500 kawai in ɗauki 500 baka ba noma ba su sabe ba cire haki. Ai ba ne kaman dogon bayani in ba za ka taimaka ba kai ka ce ban taimakawa. Ku kawai he ku ga mutane. Ka mutane. Ina wani kawai dan yarinya kawai. Waje ga kuɗi. Gidan mu aka yi. In gani? Yo na karama ce wannan. Wannan karama ce a shi wannan. Abun nan babba ce wannan. A shi wannan. Kai malam ba ni kuɗi na. Na san kuɗi ba. Wannan naira 20 ce. Ah, hege. Hello ladies and gentlemen, my name is Fido Labs. Hope you like this video. If you like it, subscribe to my channel for more funniest videos ever. And don't forget to hit the bell